Yunkurin juyin mulki a ƙasar Najeriya a yanzu dai haka lamarin ya koma gaskiya domin a yanzu haka sojoji dai sun shirya tsaf domin ganin sun hamɓarar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tunibu. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya ce yana goyon bayan talakawa 100% domin kuwa a cikin jawabin da Baba Bola Ahmed Tunibu ya yi yau ko kaɗan babu alamar ƙamshin gaskiya sakamakon kuwa bai yi magana akan kawo ƙarshen yunwa da ake fama da ita ba a arewacin Najeriya da kuma kawo matsalar tsaro da bai yi jawabi a kansu ba kamar yadda a yanzu. Ku biyo ni a wannan bidiyo domin na kawo muku cikakken bidiyon da shugaban sojoji ya yi bayani akan cewar a kodayaushe za su iya yin juyin mulki a Najeriya. Amma masu kallo da masu sauraro fa kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shigowarku ta farko a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo muna godiya. To a yanzu haka kamar yadda kuke gani dai shugaban sojojin ƙasar Najeriya a cikin jawaban da ya yi lalle 'yan ƙasar Najeriya sun yi matuƙar jinjina masa domin ko sun ce lalle idan aka yi wannan abin daga wannan rana za su daina fitowa zanga-zanga. A cikin jawaban da shugaban sojojin ya yi ya bayyana cewa abu na farko da 'yan ƙasa Najeriya suke buƙatar Bola Ahmed Tinubu ya faɗa anan shine kawo ƙarshen matsalar tsaro, ma'ana dai a ƙara jami'an tsaro domin kuwa a Abama irin Borno da Zamfara da sauran jihohi a Najeriya lalle ana yawan kidnapping da sace mutane waɗanda ma wasu yanka su ake yi. Wannan dalili yasa shugaban sojoji ya ce dole ne sai an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, matasa za su daina fitowa wannan zanga-zanga, wanda kuma a cikin jawaban da Bola Ahmed Tinubu bai faɗi wannan ba. Sannan ya ƙara da cewa kawo ƙarshen yunwa da zalunci da mulkin kama karya da wasu 'yan kasuwa suke wa talakawa a Najeriya shine abu na biyu da ya kamata ka fara kawowa, domin kuwa a cikin jawaban da kai ko kaɗan ba kai bayani akan yadda ƙasa Najeriya za ta kasance ba, ma'ana anan shine Baba Bola Ahmed Tinubu bai yi jawabi akan yadda tattalin arziki na bangaren abinci zai kasance ba, kawai dai ya yi jawabi ne kamar wanda ya yi kamfen bayan ya ci zabensa, kuma ya jawabi akan yadda Najeriya take ci gaba amma bai jawabi akan yaya rayuwar talakawa za ta kasance ba. Wannan ya ce akan wannan dalilin ma shugaban sojojin ya ce zai iya yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Sannan ƙwaƙwaran dalili na uku shine ya goyi matasa ko kuma ce ya goyi bayan matasa akan su ci gaba da daga tutar ƙasar Rasha, domin kuwa ya ce yana buƙatar idan ya juyin mulki a Najeriya lalle ya samu goyon bayan wannan ƙasa ta Rasha ɗin, sakamakon ƙasar Nijar su ma da suka yi ƙasar Rasha ce ta goya musu baya, wanda lamarin ya kai da gashi yanzu General Tiyani ya kasance a shugaban ƙasa. Wannan dai su ne cikakkun bayanan da shugaban sojoji ya yi a game da juyin mulki a ƙasar Najeriya. Masu kallo da masu sauraro wannan kenan kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna matuƙar godiya da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Updates.